Gaskiya ɗaya ce TV a yau ta kawo muku wani gagarumin labari. Shin menene gaskiyar al'amari tsakanin Nura M Inuwa da kuma Daura M Kahutu Rara a game da waƙar da suka yi? Shin sabuwa ce ko kuma dama can tsohuwa ce? Idan har ba ku manta ba, a kwana-kwanan nan akwai wata sabuwar waƙa tana yawo ta aure wanda Daura M Kahutu Rara tare da Dr. Nura M Inuwa suka yi ta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan tasha mai albarka mai suna Gaskiya ɗaya ce TV. Idan har yau ne farkon zuwan ka cikin wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi mana subscribe, like, share, comment, muna matuƙar godiya. To a yau ne muka kawo muku wani gagarumin labari akan wata waƙa da Nura M Inuwa da kuma Daura M Kahutu Rara wacce take yawo. Wannan waƙar ba ta siyasa ba ce, ba ta soyayya ba ce, sannan ba ta suna ba ce, ba ta birthday ba ce, haka zalika ba ta sarauta ba ce. Waƙa ce ta aure. To duba da yanayin yadda waƙar yanzu take trending, mutane da dama sun kiɗime sosai suna tambaya shin wannan waƙar sabuwa ce ko kuma ba sabuwa ba ce. To a zahirin gaskiya mun yi matuƙar bincike sosai da sosai a game da wannan waƙar, domin kuwa waƙar ta yi matuƙar daɗi, amma kuma alamu yana nuna mana cewa ba sabuwa ba ce. Shin ko kun san me yasa muka ce muku ba sabuwa ba ce? Eh tabbas ba sabuwa ba ce, duba da yanayin yadda Daura M Kahutu Rara yanzu yake cikin jama'a, yake cikin wani kalar rayuwa na musamman, duba da yanayin yadda suke mulki a ƙasar nan. Kuma yau yana wannan waƙar, gobe yana wannan waƙar, yau yana state ɗin nan, gobe yana wannan state ɗin. Haka shi ma Nura M Inuwa yau yana aikin siyasa, gobe yana aikin mai gidansa, ga kuma aikin album da ya sa a gaba. Hakan ya tabbatar mana da cewa wannan waƙa ba sabuwa ba ce. Wannan waƙa da aka yi kuwa tabbas ba sabuwa ba ce. Duk da cewa waƙar ta yi matuƙar daɗi sosai da sosai, amma kuma waƙar tana da wani abin al'ajabi a cikinta, duba da yanayin wani bincike da muka yi muka gano. Wannan waƙa ta Nura M Inuwa da kuma Daura M Kahutu Rara ta aure ba a taɓa yin makamancinta ba, balantana a yi irinta. Sakamakon me yasa? Saboda baiti to baiti suke yi. Idan Nura M Inuwa ya yi baiti ɗaya, shi ma Daura M Kahutu Rara sai ya yi baiti ɗaya. Haka suka yi waƙar mai tsawon gaske. Duk da cewa Nura M Inuwa ya kasance wani mutum guda ɗaya tilo wanda yake da abubuwan al'ajabi a fannin waƙa, haka zalika shi ma haka zalika shi ma Daura M Kahutu Rara ɗin yana da irin waɗannan al'ajabin. Sai dai kuma su ɗin ba layi ɗaya suka kama ba, duba da yanayin yadda Nura M Inuwa yake waƙoƙi kala da kala, iri da iri, haka zalika shi ma Daura M Kahutu Rara yake waƙoƙi kala da kala, iri da iri. Hakan ya ƙara tabbatar mana da cewa su ɗin fa masu cikakkiyar basira ce. A haƙiƙanin gaskiya Daura M Kahutu Rara ya yi waƙan nan kuma waƙar ta yi daɗi. Haka shi ma Dr. Nura M Inuwa ya yi wannan waƙa ta yi daɗi sosai da sosai. Haka muke ƙara tabbatar muku da cewa wannan waƙa dai ba sabuwa ba ce, jimammiya ce. Da haka muke ce muku kar ku manta wannan tasha mai albarka mai suna Gaskiya Ɗaya ce TV tana muku marhaban da zuwa, sannan kuma tana ƙara ce muku mu haɗa a shiri na gaba. Kar ku manta dai mana subscribe, like, share, comment, muna matuƙar godiya. Gaskiya Ɗaya ce TV ta ku ci.